Bidiyo fa nake maka. Kun gane ma'anar wannan? Me ya kai? Wani sirri ne na soyayya. All set ni da godfather dina. Harshe fito shugaba ce, kyakkyawan zance waka a garin sana'a ce, wani ban kama ba Allah da rike da zarce. Kada ku manta ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.